auren ƙauna Aisha ake Mina Ibrahim Shona an ɗaura auren ƙauna Aisha ake Mina Ibrahim Shona aure Allah shi zan sanya a cikin aikin shi ke min aure ko da ka so kai min mara kyau shi zai kare min gare ka nake roƙo Allah duk buri ka cika min aure zanyo waƙar aure Aisha ake Shona Allah sarkin kowa ni a gare ka nake kuma roƙo aure ka sa wannan aure Aisha Shona yayyo karko ranar auren soyayya rana ce mai danko ranar auren ƙauna da gani ana shanawa an goge da amaryar ga yau na zo a gare ku na je na zauna na tsara waƙar aure na ku addu'a ce na yi ta yaku da masoya sun yi ta yaku an yi wa auren ƙauna taron nan an zo don ku rike da amanar aure domin yau kukun ware a gidan kukun wuce bare auren ƙauna da daɗi Ibrahim Shona Aisha sai ku rike da amana a gidan ku abincin ruwa ku sha aure abin nan ya burge ni Ibrahim Shona Aisha mai waka na danno wajen taron auren ku auren ƙauna amarya da ango na san kuna ƙaunar juna yau ranar auren ku duk jama'a sun zo don ƙauna auren soyayya kuka yo aure ne na so da ƙauna za ku rayar sunnar manzon Allah gata na aure Allah sarki shine ya haɗa ku tsakaninku kuma gashi kuna son kanku gashi a yau sai auren ku makiyan ku kun kyale su sai dai su ji labarin ku Aisha ake Ibrahim Shona Ibrahim ban gane gare ka ni shawara ce zan baka mun daure kula da Aisha na shaida tana ƙaunar ka a gidan ku a yau sai murna a tsakanin ku ba shakka Aisha ake gane gare ki shawara zan baki ki kula da abinki komai idan har yana so ya dawo tarbi abinki ki masa wanki ki sa masa kaya ki dauki turare ki feshe shi domin auren ƙauna Aisha ake Mina Ibrahim Shona mijin Aisha auren ƙauna lale amarya lale amarya amaryar Shona Aisha amarya Aisha a yau kin gyala gawaye tabbas na san cewa kin gyala iyaye dukansu sai addu'a suke Allah ya kiyaye amarya Aisha matar Shona a yau sai ɗakin ki Shona albishirinka shawara ce ni zan baka gama da mutane waɗanda ba sa son ka ka san so shi kala da kala ne sanya kanka wani na ƙaunar ka ba ya san zaman auren ka wani kau zai ganka Shona zai ƙaunar ka ni na layin masoya na auren Shona Aisha ake Mina Shona Ibrahim Shona kowa murnar auren Ibrahim Shona Aisha kawaye na murna bikin Shona Aisha iyaye su ma murna Ibrahim Shona Aisha kannai ma na murna har yayye murnar Aisha san gaida kowa mai waka ba zan rowa ba tunda dai kun sani ni ban san rowa ba farko na sa iyaye na Aisha na gaishe su baba Hawwa'u ke ma na gaishe ki Umma Talatu na saki na yaba halinki
Baba Lami sanninki kima na gaishe ki aure ni mai wakar nasa kannan amarya ga su aure na biyo na gaishe ka Rashida na sanya ki aure Kardiya dole nake sanya ki a cikin wakar kin san kina murnar bikin Aisha Shuna aure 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 na aure abokai na gaishe su ba zan manta su ba aure artist ma ban kyale shi ba Ahmed Tijjani na sa aure Nura Wilo sannu mazaje na gaishe ka aure shi na sanya ka wadata na sanya ka abokan ango na gaishe ku yayan ango zan gaishe ku auren awwal na gaida ka dan azumi kai ma na saka auren Kabiru jan wuya sannu baba Rosi sannu babba dangur na sanya ka